tana fama da ƙwarnafi ko tashin zuciya ko amai, a samu garin zaitun da garin habbatus soda a kwaba da zuma a dinga bata tana lasa. Idan ba ciwon ajali bane za ta haifi ɗan nan lafiya alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mace ta haihu jinin ta ya ƙare ana buƙatar jini da gaggawa ko dan wanka yana gadan asibiti, dan girman Allah a yi haƙuri a samu sassaƙen gamji, bakin zoɓo, manda su uku rak a dafa, da an dafa su kuma exactly blood wallahi da ka ce jini ne. A ɗauka ba mai lura kafa kai sha minti 30 yayi wa in dai matsalan jini ne in Allah ya so zai tashi ci gaba da hudansa. Allah ubangiji ya da haka. Idan mutum yana fama da matsala na ciwon tari ko tarin huka ko tarin asma ko tarin TB ko da pneumonia ce a yi haƙuri. A samu garin zaitun, garin habbatus soda, garin hulba, za'afaran, citta mai yatsu, tafarnuwa da lemun tsami a dafa su da zuma a dinga ɗiban ruwan mai wannan tari yana sha. In ba ciwon ajali bane zai rabu da lalurar nan har abada alfarma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yana fama da matsala na ciwon ƙaba ko ta ciki wata waje a yi haƙuri a samu saiwar zogala, saiwar ɗaɗɗori, saiwar gwandan daji a niko ƙaura ko dawa samu jarkanwa a yi sallah kwana 7. In ba ciwon ajali bane za ka fi tsarar da ita abadan alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mace tana fama da ciki kwantacce a yi haƙuri a samu ganyen tsabara, ganyen yaɗiya, ma'ul kal da zuma a zuba su a tukunya a dafa a dinga ɗiban ruwa ana sha. In ba ciwon ajali bane Allah zai rabata da wannan laluran abada alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yana fama da matsala na ciwon typhoid ya samu jan ganyen umbrella. Kun san umbrella? Harafin turanci ne da amma dai sai rubuta ga saboda abu ne da zama gama duniya. Yawa to jan ganyen da ya kaman zai bushe ko ya faɗo ko yana sama a tsinko shi a saba shi a jajjaga a dafa da jarkanwa dinga ɗiba ruwa ana sha. Typhoid in ba ta ajali ba ce Allah zai raba ka da ita in Allah ya so ya yarda. Amma ka sani cewa ba a rabuwa da matsalan signing typhoid har abada bai yiwuwa saboda asalin ta process na ta shawara ce. Ku kiyaye kuma da shawara da basu su ma suna da matsala. Allah shi da mu. Idan mutum yana fama da matsala na shawara ko basir ko tsargiya ko atini ko sanyin gaba na ya mace ko na ɗa namiji a samu sassaƙen danya da na faru a samu jarkanwa a jika ko a dafa a dinga ɗiban ruwan ana sha. In ba ciwon ajali bane za ka rabu da wannan matsala din sai dai wata matsala amma ba a rabuwa da lalurar shawara da basir har abada sai dai ta kwanta kafin ta so ma mu taso mata. Idan mutum yana fama da ciwon ido ko yanan ido ko amosanin ido ko dindimin ido inda idan bai mutu ba ya samu zuma mai kyau farar saka wadda ba ta da hadi ba ta da mis a dinga yin kwalli da ita. In ba ciwon ajali bane za ka raba da shi har abada in Allah ya so ya yarda. Don wallahi da ka zuba za ka fara ka ji dan ya kama hawaye ka jure da ya gama wannan hawaye din ka samu ruwa ka wanke da nan ka nan take zaka ganin kamar ya karu to ka ci gaba da amfani da shi zaka rawo da wannan matsala din Allah sai dai idan blood ɗinka ya mutu baka gani shikenan ba zai tashi ba. An fahimci wannan ko Allah ya mana muwaffaka. Idan mutum yana fama da rashin karfin gaban da namiji in dai gaban ba mutu ba a yi hakuri a samu sassaƙen gaudi, saiwar hankufa, saiwar dundu, saiwar kaidaji a daka su ai garin su a dinga shan su da nono. In kana da lafiya kwana ku ya ishe ka kar ka wuce kwana 7 karfin ka yawa. Idan iska buga zaka iya bugawa kar a yau takufa saboda hankufa zafin rai take sawa. Assalamu alaikum. Bega da mutane mu suke sha haramun ne shan shi a musulunci ko ba shan bega? Ana sha. Haramun ne saboda musulunci bai halatta mana magani abubuwa guda 3 ba a magani abin da ke sa maye, ba a magani abin da ya kasance mushe, ba a magani abin da ya kasance da jasa. Bega an gano ana kera shi ne da bangaren jikin jarirai a kasan China. Duk wanda ke shan bega zai dinga jin kansa yana ciwo. An fahimci wannan ko yana da wannan matsala da ya kamata ku nuna ko su many tablets da muke amfani su. Yanzu ku duba yanzu Najeriya an mai da mutanen mu mafi ci Hausawa mu duka sun koma yan kwaya. Alaikum salam. Bega wata kwaya ce wanda maza suke amfani da shi. Na maza ne amma ya tsofaffi ba su da wannan sai matasa. Kwaya ce ta maza. Ya ba ta da fa'ida gaskiya saboda haramun shakka a musulunci. Allah ya mana muwaffaka. Idan mutum yana fama da matsala da ciwon iska ko farfadiya ko surutu ko kuka a yi haƙuri a sami man zaitun da zuma man zaitun, man tafarnuwa, man habbatus soda, turaren almiski, man muhallabiya, hantiti dukkaninsu man saudiya ne. A haɗa su wuri ɗaya a kwaɓa su a dinga shafe mai iskan jikinsa da shi gaba ɗaya
wallahi ko bai magana zuwa kwana 7 in Allah ya so ya yarda wallahi zai kalmar shahada da kansa. Da ya kalmar shahadar nan ya rabu da jinnin nan har abada sai dai wata lalura. Kun san matsalar da ya sa matanmu da yaran mu suka rabuwa da iskokai da suka buge su? Kun san me matsalar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da mu cewa iskokai shedanu suna zama ne a wurin kazanta. Mu kuma ba ma kiyayewa. Shigar da matanmu suke yi haramun ne a musulunci amma ba mu damu da wannan ba. Sai ga mace ta fige dan kwana tsakar gida wai gidanta ne, ta yi daurin gaba wata saki jikinta wargatsai a cikin gida wai gidanta ne, ko ga mace za ta yi tankade da tawowar cinyoyinta wacce karantu take. Sai ga mace wai ta yi kunshi har nan ɗinta amma kuma ta tara cinya take tana wawarewa. Iskokai da kake ganin su kashi 3 ne, hadisi ya tabbatar mana da wannan. Iska kashi na farko suna da fukafukai suna tashi, wannan yana taka wannan suna zuwa sama domin su ji sirrin mala'iku. Su ne wanda ake jefo su da tauraruwa da take ruso su haɗu ƙasa. Idan mace tana dafa ruwan zafi ba a so ta dafa ruwan zafi ta zubar da wani ruwan zafin a ƙasa. An fahimci wannan yana kona irin waɗannan iskokai kashi na 3 kenan su yake kona domin su ba sa rikida kuma ba sa tashi. Iskokai ne kashi na farko suke da fukafukai. Na biyu su suke rikida su zama maciji, su zama kunama, su zama kare, su zama wata dabba. Su ne kashi na biyu. Kashi na 3 su ne ba sa rikida, ba sa zama maciji, ba su da fuffuke, amma su kuma ba a ganin su kawai iska ce. Suna tafiya haragoguwa tafiya irin tarshen hankali. Duk inda ɗan adam yake suna wannan wurin. Kuma sun fi kowane jinsin aljani yawa a duniya. Sun fi su kowane jinsin aljani sun fi su yawa. Kaga wannan masallacin na rantsi da Allah akwai su. Yanzu haka muna tare da su. A wurin kasuwanka akwai su. A kan titi akwai su. A coci akwai su. A kasuwa akwai su. Ko ina wa'annan aljanu akwai su. Amma sai dai su iskokai sun fi mu sha'awa domin matanmu sun ɗan rama matansu siffa mai kyau. An fahimci wannan ko? Shi yasa iskokai suke yin bugun matanmu. Idan aka ma mace ruqiya iska wallahi ya fita. Tabbas in ka ji aljani ya fita wallahi ya fita. Amma yana dawowa ta hanyar kofan gashi domin mutum yana aljanna shiga cikin ta kofan gashi da ya baka tsoro ka razana sai ga cikin ka. Kun ga kiɗe da kuke gani a gida dididin nan na rantsa da girman Allah iskokai ke ijiwa a gida. Dun ko aljanin ya fita to kofan gashin bai rufe ba saboda amfanin da za a yi kofa inda yayi kofa din ba gaba toshe kofan ba din yau a fitar da shi gobe jibi ya zaki samu hanya shi komawa zai. Abin wannan shi sa ake dadewa da iskokai. To ku kiyaye wannan abin zan ga muku. Na farko mace ta daina zuwa wajen bola gab da magariba. Ba da daina zuwa wajen wanke wajen kazanta gab da magariba. Ko da lokaci in dare ya fara ta daina zuwa wannan wurare. Na uku ta daina fadawa bayi babu addu'a. Na hudu ta daina zama a tsakar gida ta zubar da tsiraicinta ko kallabi babu dan kwali ko ta fitar da al'auranta. Duk ba bukatar wannan. Idan aka kiyaye wannan in Allah ya sa za a samu sassauci akan matsala irin na iska. Na uku idan mace tana da iska ya gagara mutane a rasa yadda za a ma iska mai taurin kai ko ya ki magana ko ya tafi ya dawo ga yadda za ka mishi kuma zai rabu da ita har abada in Allah ya so ya da inda za ka kiyaye dokar da za a gaya maka. Ka samu ruwa ba sai ka ba wa da ake baka yi da kanka a mazan ka na mijinta in ta zo kwanciya ka zo kwanciya da dare samu ruwa a dan kofi karanta atul kursiyu kafa 7 za ka samu kafa nawa 49 za ka samu 49 haka ne ka karanta su 49 ka tofa a cikin wannan ka dauka ka bata ta sha. Na rantsa da girman Allah minti 20 yayi yawa za ta yi bacci. In ta yi bacci tana farkawa ta rabu da iskokan nan har abada. In ka mata yau sauran ruwa ta shafa jikinta gaba daya gobe ma ka sake mata jibi ma ka sake mata in za ka iya juriya ka mata tsawon sati kana mata amfani da wannan. Abin wannan maganar ta kiyaye wannan. Na rantse da Allah ko da mace ce take gudun ɗa namiji a ce aure ta dinga gudu shi wallahi ka kula ta. Na rantse da girman Allah da kanta za ta neme ka. Matsala ce ta iska suna ba mutane wahala amma mu kuma har da rashin jinmu da rashin kiyayewa. Sai ka ji gidan mutum dililin kafin ka ji kira ka ji kiɗa ya fi 10. Wannan ba tarbiyya ce ta musulunci. Ya kamata mu dinga sanin abin da muke da abin da muke ai zamani ba na kwani. Allah ya shirye da mu. Allah mana muwaffaka. Assalamu alaikum.